general Alugu Saufa a jihar Zamfara yake, Abdulaziz Yari a jihar Zamfara yake, Yariman Bakura wanda ya fara kaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara yake. Ga attajirai nan Allah kadai ya san adadinsu, amma yau kun ki ku hada kanku. Ga Matawalle former gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro na yanzu, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba da yanku Allah ya wadaranku, Allah ya wadaranku. Taron ku bai yi amfanin komai ba, kun ci amanar mutanen Zamfara. Wallahi sai Allah ya fitar wa talakawan Zamfara da haƙƙin su ranar tashin alƙiyama. Watan Ramadana yau a wayi gari a jihar Zamfara akwai yankin Bilbis gabashin Tsafe har bom an tayar a ɗan tsakanin nan. Me za ku gaya wa Allah idan kun tafi gaban Allah ranar tashin alƙiyama? Wace amsa za ku bai wa Allah? Idan suna kuke nema kun samu, idan kudi kuke nema kun samu. Babu abin da kuka nema a duniya wanda Allah bai muku ba, amma ku hada kai, ku dunkule, ku cure, ku mulmule, ku zama abu daya, ku tausaya wa talakawan jihar Zamfara. Abu ya kici ya cinyewa. Wallahi ku tanaji amsar da za ku bai wa Allah ranar tashin alkiyama. Ku kuma talakawar jihar Zamfara, dan ubanku in ba ku da zuciya ku fito ku zaɓe. In ba ku da zuciya ku fito ku jefa musu ƙura'a. Mutanen da ba su damu da ku ba, ba su damu da rayuwarku ba, ba su damu da dukiyarku ba, ba su damu da komai naku ba. Kuma wallahi wannan kujerar da kuke gani, wallahi muna wakiltar Annabi Muhammad. Wallahi ba wani da wata mata ta haifa da zamu ji shakkan gaya masa gaskiya. Hata shi ma shugaban kasar, wallahi ka ji tsoron Allah, ba mu taba zaton cewa ba za a saka kafiyu a jihar Zamfara ba. Ka fita daga harkar jihar, ba abin da ya dame ka. Duk abin da ke faruwa a arewa, babu rana ɗaya da mutumin nan ya taso ya mana jaje, babu ran da mutumin nan ya taso ya mana ta'aziyya. Shin ba mu ne muka jefa masa ƙura ba? Shin ba mu ne muka tallata wannan mutumin ba? Shin ba mu ne muka zo muka jawo ayoyi da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kansa ba? Jama'a mu ba 'yan Najeriya bane. Muna kira da duk 'yan arewacin Najeriya da waɗanda suka tafi kudancin Najeriya su dawo gida. Kowa ya dawo gida. Wallahi idan sojoji ba za su iya ba, mu mun ba da jininmu. Idan 'yan sanda ba za su iya ba, mu mun ba da jininmu. Ka duk jami'an tsaro idan ba za su iya ba, wallahi mu mun ba da jininmu. Amma ba za mu ɗauki wannan walakancin da ƙasƙancin da tozarcin da ake yi mana ba. Wayannan 'yan ta'addan ƙwara nawa suke, guda nawa suke, su gallabi ƙasa, su hana mutane zaman lafiya, kuma gwamnoni ko a jikinku. Shugaban ƙasa ba abin da ya dame ka, ba wanda ya dawo APC yanzu shine mai imani. Kai damuwarka di kamfin, ba abin da ya dame ka da al'ummarka. Rayuwarmu, halin da al'umma suke ciki ba matsalar ka bace. Wai kaga gwamna yana kashe mutanensa, wai ya tafi Abuja. Me ka tafi?